dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman tsarin Allah daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ya ɗora shi kan daidai shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Wanda ya ɓata ko ya kauce ko ya waskace ko ya kama hanyar banza, wannan shine cikakken ɓatacce. Allah ka tsare mu daga ɓata. Bayan haka ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fusaku masu daraja da kima da martaba, kamar yadda muke kyautata musu zato, Allah ka tabbatar mana da wannan kyakkyawan zato. In ba ku manta ba, hutubar mu da ta gabata mun yi ta ne da taken da'uha fa innaha muntina. Ku watsar da ɗabi'ar kabilanci, ku jifa da ita, ku wurgar da ita, domin ɗabi'a ce wacce take da ɗoyi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A waccan hutuba mun kawo kissa daga Zaidu dan Aslam, kissar wani Bayahude Shasa bin Qaisin al-Yahudi, wanda ya nemi ya taso da fitinar kabilancin jahiliya tsakanin kabilar Ausu da Khazraj, da kuma irin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka na mataki wajen daƙile wannan fitina. Mun kawo ta domin mu ishara akan wannan kissa ta wannan Bayahude da ya ƙoƙarin taso da fitina da ta kwanta aka manta da ita, saboda mu ankarar da 'yan uwanmu da Hausawa da Fulani da kuma sauran ƙabilu wanda musamman wanda suke musulmai, cewa abin da ya haɗa mu na musulunci ya fi abin da ya raba mu na ainihin wato akasinsa. Wannan ko shakka babu haka magana take, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ishara zuwa ga haka a cikin suratu Ali Imrana da cikin suratu ainihin wato Hud da dai sauran surori na Alƙur'ani mai girma. Mun karanto kaɗan daga cikin ayoyin a matsala ko a hutubar da ta gabata. Imam al-Bukhari ya buɗe wani babi a cikin Sahihul Bukhari nasa, yace masa babul khutbati ayyama mina, babin da zai magana akan khutbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin nan a ranar ko kuma a ranakun zaman mina, a ranakun zaman mina, musamman daga ranar sallah zuwa sauran kwanaki da ake yi. Yace ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. Abdullahi dan Abbas yace annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa mutane khutba a ranar yanka, a ranar sallah. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku dandazo, ya ku taron mutane, ya ku al'ummar sahabbai, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ayyu yawmin hadha, wannan wacce rana ce? Qalu yawmun haramun, suka ce wannan rana ce wacce take haramtacciya. Allah ya haramta duk abin da yake na sabo ko na keta haddi na Allah ko na al'umma a cikinsa. Ƙala sai annabi ya sake cewa fa ayyu baladin hadha, wannan gari ne? Ƙalu suka ce baladun haramun, gari ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya haramta shi, ma'ana daga dukkanin wani aiki ko sabo ko a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci. Duk taɓargazar da mutum ya yi sai ya gudo Makka, ya gudo Ka'aba, ko da ya gamu da wanda ya wannan taɓargaza gashi ba zai iya kula shi ba, ko balantana ya dake shi ko ya taɓa shi ko kuma ya kashe shi. Me dalili? Saboda Allah ya haramta wannan gari, ya haramta yaƙi, ya haramta duk wata fitina, ya haramta duk wani abu. Kadai rana ɗaya Allah ya taɓa yadda a yaƙi a garin, shine yawmu fatuhu Makka. Shi yasa ma ake cewa ranar fatuhu Makka, ranar buɗe garin Makka, saboda ranan ne aka bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, musulunci da kafirci, sunna da tauhidi, abin nan da ainihin wato bid'a, shirka da tauhidi, adalci da ainihin wato zalunci. Yasa ake ce mata ranar buɗe garin Makka. Ranar aka buɗe ta, aka dawo da ita ta zama garin musulunci, aka wanke ta daga duk wata shirka da wata shirɓagiya. Ya ce wanne gari ne wannan? Ya ce gari ne wanda yake haramtacce. Suka gaya manzan Allah haka. Ƙala sai annabi ya sake ce musu, fa ayyu shaharin haza, wannan wata ne? Ƙalu shaharun haramun. Suka ce wata ne wanda Allah ya haramta yaƙi, ya haramta zubar da jini, ya haramta duk wata ta'addanci a cikinsa. Shine shahar zulhijja. Ƙala sai ya ce musu, fa inna dima'akum, to ku sani daga yau jinananku wa amwalakum da dukiyoyinku wa aradakum da mutuncinku haramun alaikum, Allah ya haramta zubar da su da keta su a cikin wannan gari da wannan rana da wannan lokaci da kuma wannan ainihin wato tsayuwa. Allah ya haramta wannan duka a cikin wannan wata da wannan rana da wannan gari.
ka hurmati yawmikum hadha, kamar yadda wannan rana taku take da alfarma, ba a ayyuhin wato zubar da jini a cikinta. Fi baladikum hadha, kamar yadda aka haramta wannan gari cewa kar a zubar da jini a cikinsa, to Allah ya haramta duk wani abu wanda kuke ganin cewa kamar za ku iya wa junanku. Fi shaharikum hadha, kamar yadda Allah ya haramta wannan wata kada a zubar da jini a cikinsa junanku da zubar da jinin junanku. Fa a'adaha miraran, marawaici yace wallahi annabi Muhammadu, inji Abdullahi dan Abbas, san da ya maimaita wannan maganar maimaici mai yawa, bai ma kididdige sau nawa annabi ya maimaita ba, saboda yadda annabi ya nanata, ya faɗa, ya sake nanatawa. Ayyu baladin hadha, ayyu shaharin hadha, ayyu yawmin hadha, hadha baladun haramun, fa inna a'radakum wa amwalakum wa anfusakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shaharikum hadha fi baladikum hadha. Annabi ya maimaita, ya sake nanatawa, daga yau an haramta zubar da jinin musulmi ko kuma cin mutuncinsa ko cin dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita, farafa a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'asahu, annabi sai ya daga hannunsa zuwa sama, ya daga kansa zuwa sama, faqala sai ya ce Allahumma hal ballagtu, Allah sakon da ka turo ni in gaya musu na gaya musu. Allahu akbar, annabi ka isar da sako. Allahumma hal ballagtu, Allah sakon da kace na isar na isar. Allah yana tambaya, manzan Allah na tambayar Allah, ma'ana yana ƙara tabbatarwa Allah ya isar da sakon da Allah ya turo shi. Qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya hada mu da shi da babansa a Jannatul Firdaus yace, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, inna hala wasiyatuhu ila ummatihi, wannan ita ce wasiyar manzan Allah zuwa ga duk al'ummar duniya gaba daya, ba al'ummar Makka ko Madina ba jaziratul Arab kawai ba wai tsibirin Larabawa ba, a'a duk duniya in dai kai mabiyin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan sako ne, wasiya ce, in ji annabi Muhammadu, yace a karanta mana gabaki daya, in ji Abdullahi dan Abbas. Inna hala wasiyatuhu, wannan wasiya ce ta manzan Allah ila ummatihi zuwa ga duk al'ummarsa gabaki daya. Dan haka sai Abdullahi dan Abbas yace, ko kuma manzan Allah yace, falyuballigi shahidul ghaiba, dan haka wanda ya zo ya isarwa wanda bai zo ba. Ka tabbatar yadda ka ji wannan sako, to ka isarwa duk al'ummar duniya daga nan ila yawmil qiyamati, har izuwa ranar tashin alqiyama. Ya Allah, mu ma ka shaida min isarwa da al'ummar musulmi wannan sako, cewa jinin mu haramun ne akan mu, dukiyoyin mu haramun ne akan mu, mutuncin mu haramun ne akan mu. Duk wani abin da Allah madaukakin sarki ya gindaya ya haramta, to min isar ya Allah. Allah ka shaida wannan isarwa ta mu. Fal yuballighu shahidul ghaib, Allah ka isar da wannan sako, min isar ya Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sake maimaitawa a ƙarshen maganarsa, yace la tarji'u ba'di kuffaran, ina hada ku da girman Allah, kar ku dawo kafirai a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, shashin ku suna falle wuyan shashi, in ji manzon Allah. Kuna musulmi yan uwan juna, kuna musulmi, kalmar shahada ɗaya, Allah ɗaya, alƙibla ɗaya, manzon Allah ɗaya. Annabi ya ce ina haɗa ku da girman Allah, la tarji'u ba'di kuffaran, kar ku dawo kafirai a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wasu shashin ku suna falle wuyan shashi, in ku ji tsoron Allah, in ji manzon Allah. Amma ka duba, duk da wannan wasiya ta manzon Allah, malamai sun karanta, sun yi jawabi, malaman da sun yi sharhi, sun yi ƙarin bayani, sun kawo ayoyi, sun ɗaure waɗannan maganganu domin ƙara tabbatar da ita, don ƙara ankarar da al'umma. Amma ka duba ka ga yau duniyar musulunci yadda ta cika da zubar da jina ne. Wani mai ƙididdiga ya ƙididdiga ya ce, shi a iya lissafinsa, adadin jinin da musulmi suke zubarwa da 'yan uwansu musulmi ya ninka sau 10 sama da adadin jinin da waɗanda ba musulmi ba suke zubarwa da musulmi. Wannan ƙididdiga ce ta masana. Ma'ana abinda wannan take nufi, kafin wanda ba mu ba ya kashe mana mutum ɗaya, wanda yake mu ya kashe mana mutum 10. Kafin wanda ba mu ba ya kashe mana mutum 100, wanda ba mu ba ya kashe mana mutum 1000. Wannan shine ƙididdigar da wasu daga cikin masana suka yi. To amma tare da haka, mun sani daga cikin babban abin da ya ja wannan matsalar, akwai ingizo wuta daga wajenmu, daga waɗanda ba mu ba, daga waɗanda ba sa ƙaunar addininmu,
ba sa ƙaunar musuluncinmu, ba sa ƙaunar tafiyarmu, ba sa ƙaunar duk wani tsarinmu. Suna ingizo wuta ta hanyar wasu masu rauni ko wasu marasa ilimi ko wasu marasa tsoron Allah ko wanda duniya ce a gabansu da dai shauran waɗanda suke da matsaloli irin na rayuwa, ana amfani da su domin ingizo wutar fitina a cikinmu kuma suna karkashe mu. Wannan ko shakka babu. Amma ya kamata ka gane cewa kafin a ingizo wuta Allah ya ankarar da mu. Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so ku zama kafirai, sun so ku zama arna, sun so ku kauce wa tafarkin Allah kamar yadda suka kauce, fatakununa sawa'an, sai ku zama daya da su a gurin Allah. Bana yadda suke yan wuta kafirai to kuma ku zama kafirai. Allah madaukakin sarki ya ja hankalinmu, ya nuna mana illar da waɗannan mutanen za su yi mana. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfuruna. Idan kuka bar su dama, in suka samu dama a kanku, za su zamanto muku makiya na gaskiya na hakika, makiyan da ba sa daga muku kafa. Yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfida hannayensu a kanku, wa alsinatahum, da kuma harsunan su bi su'i, su ta maganganun banza suna kokarin ingiza wutar fitila a tsakankaninku. Wa waddu law takfuruna, kai kun san mai fatan ina ma ku zama kafirai. wadda ta'ifatu min ahli alkitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce wasu gungun mutane daga cikin ahlul kitabi sun yi fatan su mai da ku kafirai, su hada ku rigima da ƴan uwanku, su hada ku cin mutuncin juna da tozarta junanku, da cin amanar juna, da zubar da jinin juna, da cin dukiyar juna. Sun yi fatan haka, suna godon haka, suna so sai kun yi wannan. Allah maɗaukakin sarki ce ku yi hankali da su, ku yi hankali da al'amarinsu. hadhihi al-mas'ala allati natahaddasu anha zahiratun khatira. Malamai suka ce wannan mas'ala wanda muke magana akan ta abu ne wanda yake da hatsari a fili. Lam tadkhul fi mujtama illa farraqathu, ba za ta taba shiga inda ake zaune lafiya ba, al'ummar da ta dunkule guri ɗaya take zaune lafiya ba, face sai ta tarwatsa ta tarar da kanta. Wannan ɗabi'a na ƙabilanci, da wannan ɗabi'a na ta'assubanci, da wannan ɗabi'a na wariyar launin fata da yare a manta da addini, malamai suka ce duk lokacin da ta ɗarsa su a cikin wata al'umma sai ta watsa ta. Wala fi salihin illa afsadatu, ba wani kyakkyawan abu da zai zama a gyara a kintse face sai idan ɗabi'ar kabilanci ta higo cikin ta sai ta wargaza shi ta watsa shi. Wala fi kathirin illa qallalatu, ba za ta higo cikin abu kankani abin nan mai yawa ba face sai ta kankantar da wannan abin ta mai da shi dan kaɗan. Idan population ɗinku ya kai miliyan 150 a arewacin Najeriya ko 100 da wani abu ko wani abu makamancin haka, a hankali za su sa a yi ta kashe ku sai population ɗinku ya ragu. Zai zama adadin waɗanda ake kashewa sun haura adadin waɗanda suke tasowa saboda masifar kabilanci da yaƙi na ba gaira babu dalili. Ɗabi'ar kabilanci da yaƙin da ba gaira ba dalili. Wala fi qawiyin illa adhafathu, bata taba shiga cikin inda rauni yake ba, abin nan inda ƙarfi yake ba, face sai ta mai da hi raunananne. Ka duba haga al'ummar mu na ƙauye waɗanda dama can da rauninsu, rauni na rashin wayewa, rauni na rashin ilimi, rauni na rashin abincin ma da za su ci, daga kiwo sai noma, iya iliminsu kenan. Duk abin da ya saba wannan ba su san shi ba sai an je an koya musu. Yau an wayi gari sun je su sun wargaza ƙauyuka da yawa, an wargaza birane da yawa, an kori shanu, an kashe. Sau nawa za ka ga an nuna maka a midiya shanu sun fi 500 duk gaba ɗaya an harbe su da bindiga. Idan ɗan adam ya ma laifin da za ka harbe shi mai saniya taimaka. Sau nawa za a ga ƙauye an je an ta bukka ce dama yayi ne ba wai gini ba ne da za ka yi gadara da cewa wannan mutanen sun waye sun kai wani mataki, su suke cutar mu, su suke zaluntar mu. Babu wannan, amma haka za ka je ka samu waɗannan bukkoki an banka musu wuta ga baki ɗaya. A wasu lokuta ma da mutane a ciki, kai wallahi a wasu lokuta ma da yara ƙanana da mata da tsofi a ciki za a banka musu wuta kawai su ƙone ga baki ɗaya. Akwai matar da na taɓa lafa labari a nan da wani abu ya faru da ita a jihar Katsina. Waɗannan 'yan ta'adda sakamakon rura wutar gaba da aka yi tsakaninsu da 'yan uwansu suka higa ƙauye suna kashewa, duk inda suka hangi mutum kawai harbe shi suke yi.
wannan mata da 'ya'yanta guda 3 da suka shigo gidanta ta nemi ɓuya, amma yara suna ta kuka. Yaro bai san bari ba, shi bai san me yake zuwa ba. Ta yi iyakacin ƙoƙari yaran nan su yi shiru, a bai gagara. Sai ta ce to bari ta yi dabara, akwai rumbun cikin gidan, rumbu wanda ake sa hatsi in ka yi zaman karkara. Matan nan ta zo ta dinga ɗauko yaran nan, tana sanɗowa tana ɗaga rumbu tana jefa su. Ta ɗauko na farko ta jefa, ta ɗauko na biyu ta jefa, ta ɗauko na 3 ta jefa. Wallahi ta ɗauko na 3 ta zo bakin rumbun, sai wani ɗan ta'adda ya hango ta. Yana zuwa sai ce jefa shi, karki damu jefa shi. Ta ɗauka ya tausaya mata ne zai bar su. Wallahi ta jefa yaron nan. Tana jefa yaron nan kawai ya je ya ɗauko fetur da suke yawo da shi suna kona gurare, ya watsa akan rumbun, ya cinna wa rumbun wuta da yaran gaba ɗaya ya kone gabaki ɗaya. Wannan a jihar Katsina wannan abin ya faru. A jihar Katsina wannan abin ya faru. Ta kone, suka kone yaran a cikin rumbun. Wannan fa duk ɗabi'ar kabilanci da rura wutar fitina tsakanin 'yan uwanmu. Ba arna ne suka yi mana wannan ba, wannan musulmi ne 'yan uwanmu masu kalmar shahada. Akwai matar da Mansur Isa Yalwa ya bada labarinta, ita ma kwatankwacin wannan abin ya faru. Ita kuma bugo waya ta tana mar tambaya, kidnappers ne suka shigo, duk sun kashe kowa, saura ita kadai da ita da wasu bayin Allah sun kai kusan mutum 10 manya, sai jinjirinta kwaya ɗaya. Tsabar hayaniya jinjirin ya fara kuka, ya ke shi. Suna ɓuya a wani guri, tabbas ba a gansu ba, amma ƙarar yaron na iya bayyana su. Matan nan sai ta yi wa kanta fatawa da ta bari yaron nan ya tona musu asiri duk a harbe su, da shi yaron ya mutu su su tsira su kusan 10, wanne ya fi? Sai ta yi wa kanta fatawar gara ita ta rasa ɗan. Wallahi haka ta kama ta sa hannunta ta matsa bakin yaron da hancinsa, ta danne shi yana wallahi sanda yaron nan ransa ya fita. Waɗannan 'yan ta'adda bayan sun fita, matan nan ta buga wa Professor Mansur Isa Yalwa, take tambayar sa fatawa, tana kuka. Na shiga uku. Yace me shigar da ke uku? Tace wata fatawa ne wa kaina saboda bala'in da muka shiga. Na rasa inda zan sa kaina. Naga bai kamata in bari a kashe mu gaba ɗaya ba. Gara ni in rasa nawa, saura su tsira. Tace na matsa yaron nan ya mutu. Jama'a, abin da zai sa uwa ta danne bakin ɗanta da hancinsa tun yana numfashi har ya daina, tun yana wutsul-wutsul har ya daina, wannan karamar magana ce? Kuma fitinan nan tana ƙara ci kamar wutar jeji. Amma yanzu su 2027 ɗin su ne su dame su, matsiyata marasa albarka. Wannan fitinar su yi ƙoƙarin shawo kanta, ba ita ne ta dame su ba. Balma waɗanda suke ta ƙoƙarin mitin da tattaunawa da ƙoƙarin kawo yadda za a rage ƙarfin wannan fitinar, kar ta iso inda bata isa ba, wasu yanzu haushinsu ake ji. Wannan ita ce fitinar kabilanci. Da haka malamai suka ce lam tadkhul fi qawiyyin illa adha'afatuhu, bata taba shiga inda ƙarfi yake ba face sai ta raunana wannan ƙarfin. Wa ma najaha shaytanu fi shay'in mithla ma najaha fi nashriha, tunda shaydan yake bai taba yin nasara wajen wargaza al'umma ba sama da nasarar da ya akan yada kabilanci da yada fasadi da yada bambancin launin fata da yada al'amura waɗanda suke rarraba kan al'umma. Faqad shabba alaiha a sagir, a sami yaro karami jama'a ya tashi akan ɗabi'ar kabilanci. Jama'a, mun je mu wani gungun wasu 'yan ta'adda, akwai wani gari a jihar Kaduna, gefen jihar Kaduna ana ce masa Mai Daru. Mun je har tsakiyar 'yan ta'adda muna musu nasiha. Akwai yaron da na gani, na baku labari anan, na rantse da Allah bindigar da yake ɗauka tafi ƙarfin shi, in yayi tafiya nan da baki masallacin nan sai ya tsaya ya huta. A haka ya taso, iya abin da ya sani kenan. Mashin ɗinsa bajat sai ya kafe ta akan double standa sannan yake iya tada ita. Ba zai iya hawanta ya saba kafa a gadon bayan ta ya buga ba, a'a sai ya saka ta a double standa sai ya dawo ta gefe ya buga ta saboda tafi ƙarfin shi. Wannan fa shine fitinar da muke ciki, wannan ita ne bala'in da muke ciki. Kuma mun ce wa gwamnati, alhamdulillah, a wani bangare na gwamnati suna kokari su ga cewa an yaki wannan abun, amma akwai wallahi wanda ba su yadda ba. Ta hanyar sulhu ya kamata a dakile wannan fitinar, domin alama ta nuna kamar yaran nan sun fi karfin
yakin da gwamnati take da su, ko dan gwamnatin ba da gaske take ba, ko kuma a'a ya tabbata da gasken sun fi karfin ta ba yadda ta iya da su. Sai muka ce to a fara sulhu. Akwai garuruwa da yawa da suka yadda aka yi sulhu nan, yanzu garin ya zauna lafiya, an daina zubar da jinin bayan Allah. Amma akwai waɗanda har yanzu sun ki. Kwanan nan jama'a aka ɗebi wasu 'yan banga da wasu 'yan sa kai aka shiga dajin Zamfara da su akan wai za a yaƙi Bello Turji. Kusan su 300 da wani abu, yaron nan san da ya kashe kusan mutum 70 a cikinsu, ko ba su iya kama shi ba. Da guru da laya da wane ne wasu shiga za su kamo shi, da hannu suka ce za su kamo shi. Wallahi san da ya kashe sama da mutum 70, kuma ya kwace duk bindigoginsu ga baki daya. Al'amarin yana buƙatar addu'a da haɗa kai da kuma bin hanyoyi. Duk duniya idan yaƙi yayi yawa, teburin sulhu ake hawa a sasanta, babu inda ba a yin haka. Amerika ta yi haka, Faransa ta yi haka, duk wata ƙasa da ta tumbatsa, ba ma irin mu Najeriya ba. Yau idan aka ce kwatankwatan yaƙin Iran da Isra'ila ya samu Najeriya da wata ƙasa, don Allah me za mu harba? Don Allah me za mu harba? Sai dai addu'a. La haula wala quwwata illa billah. Amma wallahi in ba haka ba, babu wani makami da muke gadara da shi a ƙasar nan da za mu iya yaƙi da shi. To duk ƙasar da ta ci gaba ma a dakatar da zubar da jinin jama'a. Wannan ita ce fahimtar mu. Akwai plan A, akwai plan B. Idan plan A yaƙi, sai a dawo plan B. Wannan ita ce ka'idar zamantakewa. Amma a ce a ce ba za a yaƙe su ba, abin nan a ce ba za a yi sulhu da su ba, kuma an kasa yaƙar su, kuma suna kashe mutane, wannan dabara ce. Don haka za ka ga yaro ƙarami ya tashi a kanta, babba ya tsufa a cikinta. Wannan ita ce ainihin wato ƙabilanci wanda yake da muni a cikin al'umma, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato abin nan. Malamai suka ce akwai wasu alwaƙafat wanda ya kamata mu gane dangane da wannan matsala. Na kawo waƙafat aƙalla kusan guda 13. Al-khutwatul ula ko al-waqfatul ula, waqafat ko matsaya ta farko ko nukta ta farko, khuturatu wa awaqibul asabiyyatil qabaliyya, wato hatsari da kuma ƙarshen kabilanci da kuma ainihin wato bangaranci. Domin ita kabilanci da bangaranci da hamiyya ta jahiliyya kad maqqata hal islamu, musulunci ya kyamace ta, wa'addaha ya kuma kirgata daga cikin manya-manyan cututtuka da al'amuran jahiliya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa li Abi Dharr al-Ghifari, ga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya haɗa mu da Abu Dharr a jannatul firdausi, annahu ayyara bilalan bi ummihi. Wata rana Abu Dharr al-Ghifari, ku duba darajar Abu Dharr al-Ghifari jama'a. Abu Dharr al-Ghifari din nan ya taɓa shi ya sanadiyar kabilar su gaba ɗaya, kabilan Gifar gaba ɗaya suka zo suka musulunta a gurin manzon Allah. Har annabi ya musu addu'a ya ce Ghifar gafara Allahu lakum, kabilan Gifar Allah ya muku gafara gaba ɗaya. Shine mutumin da ya zo ya bayyana musulunci, a dalilinsa musulunci ya bayyana. Duk garin har ta annabi da sahabbai sun gagara fitowa su bayyana addini. Abu Dharr al-Ghifari ya je cikin Ka'aba tsakiyar arna, ya korma kiran sallah, suka ma duka. Sanda ya suma aka zo aka ɗauke shi sau 3 ana haka, dalilin fara fitowar addini. Amma wata rana wannan sahabin da yake da wannan darajar, wata rana ya aibanta Bilalu da mahaifiyar shi, yace kai da Allah tafi can, dan bakar mata kawai, dan bakar mata kawai. Annabi ya zuciya ransa ya ɓaci, yace a ayyartahu bi ummihi, yanzu kana aibanta shi da mahaifiyarsa saboda kai farar fata ne, balarabe. Innaka mur'un fika jahiliya, lalle na lura kai mutum ne wanda har yanzu akwai burbushin jahiliya a cikin zuciyarka. Sahabin manzon Allah Abu Dharr da darajarsa, amma annabi ya mar tsawa saboda ya ɗauko wata ɗabi'a ta ƙabilanci yana so ya kawo ta cikin addinin Allah. Wannan fa ita ce ɗabi'ar ƙabilanci, matsayinta a gurin manzon Allah. A ayyartahu bi ummihi, yanzu da uwar shi zaka aibanta shi, innaka mru'un fika jahiliya. Manzo Allah ya ce na lura da kana da matsala dangane da jahiliya, ka ɗauko wata ɗabi'a ta jahiliya. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Abu na biyu, wasafaha bi annaha mumtina, annabi ya siffanta ɗabi'ar kabilanci cewa ɗabi'a ce mai ɗoyi. Tamfiran linnasi min suluki dariqiha,
saboda annabi ya kori mutane daga bin tafarkinta wattiba'i sabiliha da kuma bin tafarkinta. Ya zo a cikin sahihul bukhari da muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya hada mu da shi a jannatul firdaus. Jabir dan Abdullahi yace kunna fi gazatin, muna tare da annabi a cikin wata yaki, fakasa a rajulun minal muhajirin rajulan minal ansari, sai wani mutum ya maru duwawun ɗaya daga cikin wani mutum daga cikin mutanen Makka ya maru duwawun wani mutum daga cikin mutanen Madina, wanda wannan ɗabi'a ce da take nuna kaskanta mutum da kuma nuna shi ba ɗan mutane ne masu daraja ba. Shi ne malamai suka ce wal kasa'u, abinda ake nufi da al kasa'u darbu duburi bil yadi aw bir rijli, ka daki mutum da ainihin wato hannunsa, ka daki duwawunsa ko ka dake shi da kafarsa, ka harbe shi da kafarsa, alama ce da take nuna ka kaskanta shi. Faqala al ansari, to wannan ba ansari da aka yi mar haka sai ce ya lal ansara kowa ya fito, wannan mutumin ya nuna min ni ba dan kowa bane, ko fito mu yi maganin shi. Wa qala al muhajiri ya lal muhajirin, wannan ma ya kira yan uwan shi, za a ainihin wato da ku saboda ya zo musu da wata ɗabi'ar take nuna wariya. Fasami a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zalika faqal, annabi da ya ji wannan hayaniya tana hirin tahi sai ya ce ma balu da'awar jahiliya, me kuma da da'awar jahiliya bayan Allah ya azurta mu da addini, ya fito da mu daga cikin kangi, yanzu kuna so ku ɗauko mana wata ɗabi'a ta jahiliya ku shigo mana da ita. Qalu ya rasulullahi kasa'a rajulun minal muhajirin rajulan minal ansar, suka ce annabi ai wani ne yayi wa wani alkasa'u, shine duk ka ji ana wannan hayaniya za a balle da fada. Faqala sai annabi yace da oha fa innaha muntina, ku watsar da ɗabi'ar kabilanci, ku yi fatali da ita, ku wurgar da ita, ɗabi'a ce mai wari, ɗabi'a ce mai ɗoyi, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai bafulatani, ya kai bahaushe, ya za kai da waɗannan hadisan na annabi Muhammadu, ya za kai da waɗancan ayoyi na suratu Ali Imran da muka karanta sati da ya gabata. Wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum ayatullah wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya za kai da irin waɗannan ayoyi, ya za kai da irin waɗannan jawaban da malamai suka yi a bid'awal jahiliya. Wa ana baina azhurikum, ni ina tsakaninku za ku dawo min da da'awar jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu tsawa. Abu na uku wanda a kansa za mu tsaya saboda lokaci, lil asabiyyati al-qabiliya ko qabiliya wal hamiyyati al-jahiliya qad tuqi'ul abda fil kibr. Ita ɗabi'a ta jahilci da ɗabi'a ta abin nan jahiliya ta kabilanci tana sa mutum girman kai, almazmum, wanda yake abin zargi, kuma wannan yana kore at-tawazu da kankan da kai da ake bukata dan adam ya siffantu da shi. Duk lokacin da mutum ya fara cewa mu kabilar mu, mu yankin mu, mu yaran mu, mu harshen mu, mu tafarkin mu, mu tsarin mu, matukar ba addini yake alfahari da shi ba, to daga ƙarshe ya zama mai girman kai da fifita kansa akan saura. Wannan yana daga cikin illar kabilanci. Shi yasa lokacin da sahabbai suka tashi suna alfahari da iyayensu, wanda da yawa daga ciki iyayen sun mutu kafirai, amma duk da haka saboda suna da wani bangare na al'amarin kabilanci, Salman al-Farisi da ya tashi sai ya ce a'a, ni ba zan yi alfahari da babana ba, tare da cewa shi ya haife ni. Yace me dalili? Yace ni alfahari na da musulunci zan yi. Yace da mu musuluncin nan ya kwato mu daga kangi, ya yanta mu daga bauta. Babana da kakannina ba su da aiki sai bautar wuta, har kuma suka koma ga Allah a haka suka mutu. Yace ban ga dalilin da zai sa in zo ina alfahari da mutane da tuntuna Allah ya mai da su gumaguman wutar jahannama ba. Kowa ya riga ya sani a ka'idar musulunci, idan mutum kun raba addini da shi, mu'amala ce kadai aka ce ku yi da shi, amma duk wani abun da zai sa ka fifita shi wai dan yaran ku ne shi, wannan musulunci bai da shi ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, har zuwa ƙarshen aya. Wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata kowanne musulmi ya dawo cikin taitayinsa ya fahimci wannan. Da haka ɗabi'ar kabilanci tana daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sahihu Muslim, yake cewa inna Allah ta'ala auha ilayya, Allah ya mun wahayi ya nemi zaluntar dan uwansa, ku kankan da kanku, wala yafkhar ahadun ala ahadin, kada wani ya ce zai alfahari akan wani da wani abu,
faman kana mutawadi'an fa innahu la yabghi ala ahadi. Duk mutumin da ya zamanto ainihin wato mai tawadu'u ne, ba zai zo yana neman tozarta dan uwansa ko kuma yana neman cin mutuncin dan uwansa ba, kuma ba zai alfahari akan dan uwansa ba. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa Allah ce masa yasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Abinda ake so ku yi tsere a kansa shine ku yi tsere akan neman rahamar Allah da gafararsa. Allah ya ce wa jannatin arduha samawati wal ardu, aljanna da nayi muku tanadi fadinta kamar fadin sama da ƙasa yake. Abu na hudu, kabilanci yana ainihin wato jefa mutum cikin zaluntar dan uwansa, wanda wannan shine abin da ya jefa wasu al'ummar Fulani kuma ya jefa wasu al'ummar Hausawa daga cutar yan uwansu saboda sun ɗauki ɓangaranci na kabilanci. Wa man il huquq, da kuma ainihin wato hana haƙoƙi, sai a ce ai wannan ba dan yankin kaza bane. Yanzu ku duba ku gani jama'a, sai ka ga mutum a wata ma'aikata duk wanda yaran su ne dan yankin su ne, in ya zo neman aiki sai ka ga yana ta bashi muhimmanci. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yana ta bashi muhimmanci ya sama mara aiki saboda yaran su ne, musulmi ne ba, amma wannan idan ya zo ba yaran su bane, musulmi ne dan uwansa, na rantse da Allah wani ma sai yayi kutun da za a kori wani. Ba wai maganar ya tsaya ko kuma ya kore shi saboda ba yaran su ba, to hatta wannan ɗabi'ar haramun ce, in ji Annabi Muhammadu. Ka dinga ji a ranka ministir nan gaba ɗaya Fulani nawa ne, wannan ma'aikata gaba ɗaya Yarabawa nawa ne, wannan ma'aikata gaba ɗaya Hausawa nawa ne, wannan ma'aikata gaba ɗaya Terawa nawa ne. Ka dinga lissafin yaranka mutum nawa ne, kana ba wai musulmi guda nawa bane ba, ba musulmi guda nawa bane, a'a yaranka mutum nawa ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan kabilanci ne, kuma sai ka cire shi a cikin zuciyarka. Mutum ya zo ya cancanta da duk abin da ya kamata a taimake shi, amma idan ka ga ba ɗan ƙabilar ku bane ko ba ɗan yankin da ka fito bane, ka ƙi taimakonsa, wannan ƙabilanci ne. Allah ka raba mu da ɗabi'ar ƙabilanci. Haka sannan wa baksin nasi ashiya'ahum, da kuma wulakanta wa mutane al'amuransu, wa raddul huquqi wal intisari lil batil, da kuma mai da haƙoƙi da kuma ainihin wato taimakon ƙarya. Duk ƙabilanci yana haifar da wannan a cikin mutane. Alam yamna iblis min sujudi li adam bi sababi nazratihi li aslihi annari. Ba wannan ne yasa iblis ya kiye sujjada ga annabi adam ba? Me ya dalilin annabi abin nan iblis? Kawai cewa shi an halice shi da wuta, annabi adam an halice shi da me? Da turbaya. Amma dukkan su halittar Allah ne, kuma dukkan su a lokacin Allah suke wa biyayya. Amma me yasa ya ki yadda cewa ya ana khairun minhu, ni na fi shi alheri? Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ka halice shi da wuta, ni ka halice ni da turba. Abun nan ka halice ni da wuta, shi ka halice shi da turba. Dan me zan mar sujjada? Daga wannan aka fara samun ɗabi'ar wariyar launin fata da wariyar yare. Iblis ya koya kuma yake ƙara rura wutar a cikin mutane. Allah ya sauwaƙe. Allah maɗaukakin sarki ya sake faɗa mana bayan wacce aya da cikin suratul A'raf, qala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Yace a asjudu liman khalaqata dina a cikin suratul Isra aya ta 61. Yanzu nayi sujjada ga wanda ka halitta da yumbu. Jama'a wannan waƙafa ce ta biyar, kuma akan ta zamu tsaya. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Abu na ƙarshe da zamu kira a kansa abu biyu ne a takaici. Satin da ya wuce jama'a mun yi kira ga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, akan cewa muna roƙonsa don girman Allah a duba halin da al'umma take ciki, a sassauta wannan doka ta mashi. Mun yi magiya kuma alhamdulillahi gwamna ya ga saƙona, har ma ya kira ni mun yi waya da shi, kuma bisa ga dukkan alamar yadda muka yi magana na fahimci lalle zai sassauta, kuma zai sassauta wannan doka. Muna fatan haka. Ya kira ni musamman, wallahi ya kira da kuma akan wannan maganan ya kira ni, wanda kafin nan ni na yi ta neman sa, Allah bai sa na same shi ba. To sai daga baya shi sai ya ga bidiyo na roƙon da muka yi, sai ya kira ni, ya faɗi uzurrukansa da yawa da dalilan da ya sa wannan doka. Kuma a wasu uzurruka ko a nan na faɗa na ce al'umma mu ji tsoron Allah, cewa dole su ma mu musu adalci a matsayinsa na gwamna, mu masa adalci, sannan a matsayinsu na jami'an tsaro su ma mu musu adalci, ko mu saurari uzurin da suka sa wannan doka. Amma a lokaci guda kuma su ma muka ce su duba girman Allah. Ba mu ce a cire dokar nan gaba ɗayanta ba, tunda suna ganin ɗaukar wannan matakin zai taimaka musu wajen daƙile wannan ta'addanci ɗin. To amma muna kira
don Allah ya sassauta. kuma a wayar da muka yi da hima na roƙe shi cewa don Allah a sassauta wannan dokar, muna roƙo ne. To muna ƙara maimaita wannan roƙo mai girma gwamna. Al'ummar gari sun yi magana, manyan gari sun yi magana, dattawan gari sun yi magana, 'yan siyasar ku sun yi magana, wanda suke da ainihin wato capacity a gari duk sun yi magana, masana sun shiga gidajen rediyo sun yi hira, sun tattauna awaƙib da illar da wannan dokar ta haifar na karya tattalin arzikin jama'a. Don Allah mai girma gwamna, muna roƙonka a sassauta wannan doka, muna roƙon wannan abin ya yi yawa. Mai girma gwamna, ba ma so mu fita maka a giya, ba ma so mu fita a giya, muna haɗa ka da girman Allah, don Allah a sassauta wannan doka. Allah ya baka iko, Allah kuma ya sa ka ji, Allah ya sa ka yi aiki da ita. Kusakuranka Allah ya yafe maka, daidai ɗinka Allah ya karɓa, abinda kake ciki na alheri Allah ya dafa ma, abinda kake ciki na matsala Allah ya maka maganinsa. Wannan ita ce addu'ar mu gare ka da al'ummar jihar Gombe gabaki ɗaya. Don Allah a yi haƙuri a sassauto da wannan dokar, Allah ya sa ya aiki da wannan roƙo namu. Sai abu na ƙarshe, yan uwa, a saka ƙasar nan a addu'a. Kamar yadda na faɗa, ƙasar nan tana cikin tangal-tangal, kuma wallahi kowa ya hankali yanzu. Kun ga dai yanzu fitinar da ƙasar nan take ciki, har yanzu ƙasar nan fa ba warwarewa aka yi ba, da kuwa ake yi, da kulake ake da kuwa wallahi. Amma su yanzu ba wannan ce a gaban su ba, rububi da rigingimun yaya siyasar su ta 2027 za ta zama shine damuwarsu. Mu saka ƙasar nan addu'a, fitintunun da ke finkara mu Allah ya kawo mana saukin su. Wannan al'amura na harkar shugabanci, wannan shine ummul aba'isin duk fadawar mu cikin masifa. Allah ya kawo mana ƙarshen shugabancin zalunci a ƙasar nan. Allah ya kawo mana shugabannin arziki tun daga sama har ƙasa wanda za su jagorance mu. Su ma kuma da suke kai mana addu'a, Allah ya ganar da su, Allah ya ɗora su kan daidai, Allah ya shawo kansu daga abin da ba daidai bai ɗora su akan abin da yake daidai. Wannan shine addu'ar da muke yi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka haramta wutacin naman jikin mu, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, abubuwan da muke nema a gurin ka ya Allah na alkhairi Allah ka ba mu. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الأولى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا الله كسام جمار الدنيا لافيا، Allah ka haramta wutacin naman jikinmu, Allah ka saita mana kasarmu, Allah ka shiryar mana da 'ya'yanmu, Allah ka shiryar mana da matanmu, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka sa aljanna ta zama komarmu. Ya Allah muna da 'ya'ya, Allah ka shiryar da 'ya'yan nan akan tafarkin addinin Allah. Ya Allah muna da 'ya'ya, Allah ka shiryar da mu ka shiryar da su akan tafarkin addinin Allah. Allah muna da mata, Allah ka sa albarka a cikin gidajenmu da iyalanmu da matanmu. Allah muna da harkokin nema na kasuwanci ko aikin gwamnati ko kwangiloli ko aikin hannu, Allah duk ka sa albarka a ciki ya Allah. Ya Allah duk wanda ya zo da wata fitina a zuciyarsa kafin ya bar nan, Allah ka cire masa ya Allah. Ya Allah duk wanda ya zo da wata bukata, Allah ka biya masa. Duk wanda ya zo da wata damuwa, Allah ka yaye masa. Duk wanda yake bukatar wata addu'a, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.